a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna RABO TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Esma ne ake ciki ne? Gaye ne kai. Kai wallahi ka bari kawai kan na je mutane so suke su dau hoto da ni. Wani sai mai da wannan nan. Kana cin kaniyar su ba. Wallahi wannan nan kai ba karamin cinye su nake yi ba. Yau ina ga araka ne. Wallahi yau na fito shaka da baka ga na dau wanka ba. Ni da na ga ni. Ai ka bari kawai. Ai ka bari kawai. Ka bari kai wallahi da je kai tayi me ba. Kai ka san kanno wace ce wancan yarinyar kuwa? Kai ko kanno wace ce na je to ina baka shawara kar ka je gurin yarinyar. Kai ya sun sai na je. Ka sa kanka matsala. Sai na je. Wallahi sai na je. Baka shawara. Sai na je. Kai dan Allah ka hakuri dan Allah ka hakuri. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku danna